Assalamu alaikum ‘yan uwa na dukkanin duniya gabaki daya. Gaisuwa dubu daga naku Musa na Kowa TV, yana matukar gaida ku. To, kafin na muku bayanin da na zo yi, a danna mana subscribing. Ok, muna muku tallan wata channel mai suna B4 TV, wacce za ta dinga kawo muku abubuwa na zamani daban-daban, da kuma yadda zamani yake tafiya. Za ta dinga fin akan yanayin zamanin da yake tafiya da yanayin abubuwan da yake gudana a wannan lokacin, mai suna B4 TV. Daga cikin fina-finan da take sakewa ga 'yan wasu nan daga cikinsu, mai suna Zo mu zauna. Wannan fim shi ne mai suna Zo mu zauna, watakila ma wani ya kalle shi daga cikin fina-finan da take sakewa. Sai a je cikin YouTube a yi typing na B4 TV, a danna mata subscribing, sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Daga zaran ta suke fim za a sanar da ku. Sa'in nan ita ma wannan channel ɗin da take muku bayani akan B4 TV, ita ce mai suna Musa na Kowa TV. Sai a danna mata subscribing, sannan a danna mata ƙararrawar sanarwa. Daga zaran ta saka bidiyo za a sanar da ku. Haza